Nadamu deki, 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 tashi mai yacin ajinci tinin ki bana fashi ki fitani a kunji bas fa na rasa me ke damuna kuna dauki littafi zan yi karatu sai in ji karatun totally baya shiga banda tunanin Salim babu abin da yake kokolwata kin ga irin ta nan ai nace miki kada ki bulakanta ba wa Allah nan ga irin abin da kika jawo yanzu ya zai mu gyara wannan barakar ke da kanki zaki gyara ta yake nan basma dan Allah ki taimake ni wallahi na damu da shi shi ma ya damu da ke ki kira shi a waya a'a sai da ke ki kira shi ki kira mana shi wai shakashi yake baya shiga da Allah dan ƙara gwadawa wai shakashi na shiga uku na to yanzu dan Allah basma ya zami kin ga kin kira layin shi har so biyu bai daga ba kuma ni hankali na ya tashi dan Allah ya zami dole zan fita neman sa ko Allah zai samu same shi dan Allah basma ki taimaka mu basma kin ga gashi mun fita mun dawo ba mu same shi ba yau so 2 weeks kenan no call no text message ba mu san inda za mu same shi ba basma ya zame kawata ki yi hakuri ki kara hakuri basma ina son ganshi hello class all your assignments should be submitted to the portal given by the next lecture. Okay? Yes, sir! Class captain. Kairat. Kairat. Kairat! Ina son ka Salim. Captain. Me ke damun ki har yake magana zuciyar ki yake bai na fili. Babu komai sa. Babu komai. Idan an kira ki na akan me nake magana yanzu? Kun ga? Sai school ba mun wasa yara bane. To kuma da hankali. Kin ga irin ta ko? Ga abin da kika ja mana yanzu. Na damu da kai. Na damu da kai. Na damu da kai. Ka damu da ni. Dama na gaya masa daga baya. Nayi karɓi da yare mai kaki. Ke yau zan nuna ma yayi. Duk ko zaka koma gida da ranka. Wannan shine? Shine wannan.
Amma wannan ne kake fada mini? Shine. Shine yake so ya kwace min budurwata. Amma wato so ya mana tukunin yanzu. Wai dama duk abin da suke yi na akan soyayya ne? Akan soyayya. Ya kwace budurwa a gurin da shine ka kawo sa nan mu kashe sa? Eh, a kashe shi. Ba na son ganin sa. Ba na son ganin sa. Siya siya siya. Oga kashe shi nace oga. A'a ba za a kashe shi ba. Ba zai taba yiwa ba. Soyayya iya ruwa fidda kai ne, ka gane? Don haka bari in ga maka wani magana. Da mu da Kano gida ne. Don haka wannan ba za ta taba yiwa ba. A kashe shi mana oga. Amma hanyar gaban ka kai gaba nace ka kama hanya. Ka ware a nan. Ware oga ya ce ka ware. Eh oga ya ce. Ware mana. Ware mana dan. Kai kuma kana ci na? Duk lokacin da ya sake cinkaran ka da wani fitina, ka zo nan ka same mu, anan muke zama kullum. Za mu yi maka maganin sa. A je a ci gaba da soyayya dan saurayi. Dakata. Ban ga dalilin da zai sa masoyiya dinga gudun masoyinsa. Ba gudunki nake ba. Gaskiya ce ba kya so. Me gaskiya da bata bayyana akan fuskar ka ba in ba san kai ba. Ba haka bane. Mun yi soyayyar wasa a baya dan Amari gyara halin sa. Yanzu kuma ya gyara. Sai kuma a ce mu ci gaba da soyayyar wasa. Da farko soyayyar wasa nake yi. Yanzu kuma ta koma soyayyar wasa. Saboda Amari yayi maka barazana za ka rabu da ni? Na damu da kai. Na damu da kai. Wannan ya rage ne tun da abin da na gani. Mahabir! Mahabir! Ajali daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu ba ma son wani tashin hankali Azali ba sauki in yar tsaka loko cikin daki Duka ki saki in kar ganin ki da wannan yaron Hako na tabbata takobin da ka sa tabbata da san burin ka za ta kalmunta to an zo gaba gurin ta kalmunta zai bar kafar ta zo mu duk kwadayin kuda ƙaryarshi ya dau mushin giwa zan bi ki kamar yanda kare yake bin me shi tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai ko kuma in ce baya jikinka domin idan ba haka ba ta yaya kake tunanin za kai wa dutse magana har ya baka amsa a garin nan wai akwai ma wanda yake son dan tanko wanda kuke gani a banza kuke gani shi a da miska to shi ma dole yana da wanda suke son shi ba riba sai dai asara babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari ai abun da ime ido da yayin hanka kun da iya biya hanke sa ya shaba bam to nan mu gidan malamai ne kai salim ina wannan wataccen din neman yake ya tafi koyo sallama kai ka manta cewa a gaban sarki dan tago kake ba ni da lokacin da zan yi wa ku lokaci kuma ina jin fadi da ba dan Allah kamar wani abu ne tabbas wani abu zai kare yanzu yanzu nan ina so ka sani tunima abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin wanda yake zuba daga ko da wannan mummunan kaddar tabbas magana din tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum dan Allah ina roƙon ki ina so ki boye wannan sirri kamar yadda kasa take bu take boye gawa Aisha kake sake ki fada a gida su Aisha ra'ayul ayn aga ekka Aisha da wancan mu da can Kamal yana tirsa sa ta mata fade ya mata kware kuwa wannan So Adeli Mudaure mu bai wa manya girman su
gaskiya ne. Gaskiya mawaka akwai nasibi. Wato na lura kana son wakannan su. A'a gaskiya dai mawakan nan fa ko suna da nasibi. Akwai nasibi. Wato cikin natsuwa suke tura sako ga al'umma. Menene kuma zaka shigo mana haka? Ba sai lamba ba komai. Ni fa da yan siyasan nan nake. Gaba dai ba su da cika alƙawari. Kaga mallam. Ba za fa ka zo nan fa ka zo kana zagin ƴan siyasa ba. Domin ko mu a yanki mai ƴan siyasa sai dai mu musu fatan alkhairi. Kamar bangaren mu ne na Adamawa, bangaren Mubi South. Mu kan sai dai mu ce fatan alkhairi. Kamar honorable jingiri fa'i mai daraja, algon chairman, ba abin da zamu ce mai sai dai fatan alkhairi. Shine fa mutumin da a cikin Mubi South ake yabon shi. Shine ya dauki mutane ya koya musu aikin yi. Sannan ya dauki mutane ya rarraba musu jari maza da mata. Sannan ya dauki mutane ya nuna musu cewa duk abin da suke yi su dinga zama suna zaunawa lafiya a tsakanin su. Sannan ya gyara hanyoyin da suke ganin sabbin ni da sako. To dan Allah ta yaya ba za mu yi mai fatan alkhairi ba. Duk wasu asibitoci da suke Mubi South sai da ya zazzagaya domin daukan nauyin majinyatan da suke jinya a wannan asibitin. Sa'annan ya ba wa waɗanda suke jinyan waɗannan majinyatan wasu kuɗaɗe a hannunsu domin su rage raɗaɗi. Wannan gaskiya ne. To ka rizance na gaskiya. Amma da ka zo kana tayo mutane bambani kana cewa kai ƴan siyasa kaza ƴan siyasa kaza to ni ma sahabi dan mutan madubi cewar kai wani rubutun jingiri mai daraja mutumin kirki to ka ji gaskiya to kai me za ka iya cewa wani rubutun jingiri fa'i jingiri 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 ne cha indai haka ne kun yi sa'an shugaba na gari to me zai hana ni ma in biyo ku mu gaskiya ina baku shawara duk wani abin da wannan bawan Allah zai fita nan gaba kuma ra masa baya kai in ma ba zai fita ba ku da kanku ya kamata a ce kun fidda shi saboda shine irin jagoran da talakawa suke gaskiya shine wannan gaskiya ne.